Baiwa Allah. Baiwa Allah. Salamu alaikum. Baiwa Allah. Salamu alaikum. Baiwar Allah amma kin yi min kyau sosai. Da Allah me sunanki? Malam ya da haka. Malam ba wurin ka nazo ba gurin ta nazo. Da Allah ku zan yi sanin sunanki? An ce mutunci ya mace kofar gidan mai. Kin garba da shi da Allah. Ina so na san sunan mahaifinki saboda ni sunana dan masu kuɗi dan gidan manyan mutane ne a garin nan. Haba professor. Ni ka gani? Ni a gidan Malam Shehu ce. Malam wa? Malam Shehu ni talaka ce. A'a to kai wannan hannun kace wallahi ni ba na shirya talauci kaga tafiya ta. Ba ni ba talauci. Okay ba ka ce a gidan ka jira ni ina zuwa. Jira ni. Ban Allah ku tsaya mana Shike nan na rasa kwastomomi. Me isa mutane suke irin haka kawai dan na kasance a gidan talaka shine za ku min haka? Shine ba za ku tsaya ku saurare ni ba? Me isa mutane suke irin haka ne? Shikenan dan Allah bai mun arziki ba shikenan ba wanda zai tsaya ya kula ni? Ikon Allah. Ko ba damuwa arziki na Allah ne. Dan masu guri. Amma zuciya ta ba ta saye ba. Rigara ka ta shedini amma gaskiya ba ta kunne giya. Kana kira na bai, kana kira na love, amma duk kira da lai, baka sauka daga cloud da masu guri, kai